Salamu alaikum Arewa Pioneers. Yau ina so in mana wani takaitaccen bayani akan farashin fai wanda mai take da in fai ɗinka ya tafi kenan. Wato shi fai ana so mai farashi ne ya fito a dala 314,150,900. Wato wanda aka juya shi a naira ya kai kimanin naira miliyan 180. In fai ɗinka ya tafi kenan. Na sani akwai wayanda za su biyo sako da lungu ko a kasuwanni ko kuma inda za a yi wato shi wannan cinikayya da saya da sayarwa na pi a ecosystem, a pi ecosystem. Wasu za su zo da farashin da bai kai wannan ba. Wato za su zo ku ba su pi ɗinku su ba ku ko abin da ya kai kimanin dala 1,000 ko dala 2,000 ko wani abu makamancin haka. Wanda in kun juya shi a naira ya kai naira kimanin 500,000 ko miliyan 1 ko wani abu makamancin haka. Amma abin da za ku duba shine shi wanda zai ba ku wannan kayan ku ba shi fai ɗinku. In kuka ba shi fai ɗinku ran da kuke son fai ɗinku in kuka zo nawa zai ƙara. Zai yiwu shi wato ba zai sayar muku a shi dala 1,000 2,000 ba, shi zai sayar muku ne a matsayin dala 314,159. So kar ku yi wasa, kar ku sake ku tura fai ɗinku ku je ku zubar da fai ɗinku a ƙaramin farashi. Kar ku yadda wani abu ya rinjaye ku. Kuma za ku iya cewa ayin kun sayar kullum kuna mining kuma kuna tarawa. Amma abin da za ku lura ku duba shine shi fai kullum rage yawan shi ake, wanda shi yanzu fai babu wanda yake samun guda ɗaya a rana duk duniya, sai dai wanda yake da referrals, wanda yake da security cycle, wanda kuma shi yana amfani wato da fai browser, yana amfani da node sosai, shine zai samu wannan abin da yake ya fi ko guda ɗaya ko abubuwa wanda ya fi makamancin haka. So amma duk da samun da ake yi kuma babu wanda za a tura masa wato za a mai transfer ɗin wa'inna wanda yake samu, kuma ba wanda ya faɗi yaushe ne za a yi transfer ɗinsu. Wato abin nufi a nan shine wanda kuke da garanti a kai shine wanda kuke mining a kullum, kuma yanzu kullum daɗa raguwa yake yi, kowane wata suna ragewa, kuma akwai halbin da zai zo ya yi wanda ni a lissafi na a tunanina kwanan nan zai ninka, zai zama ba a samun komai, saboda mutane da za su ga an fara cinikayya da kasuwanci na fai wanda za su shiga, wanda in kuka duba wannan ni ne karan kaina na yi wannan lissafi na ga hakan zai zo a nan kusa ba da daɗewa ba, wanda in kun duba a unguwanninku za ku gani ku wanda kuke yin fai a garurrukan ku wanda kuke yin fai ba ku wuce ku mutum kashi 1 cikin 10 ba, wanda kuma da yawa na san zai yiwu a samu wani unguwa ko wani gari wanda aka samu mutum sun fi kashi 1 cikin kashi 10 na mutanen garin ko na mutanen unguwan wanda suke yin fai. Amma na sani da an fara saya da sayarwa da wato shi fai, mutane za su shiga, za su yi ca, kowa zai zo a yi masa, wanda lokacin kuma zai zama wato network ɗin fai ya yi nauyi, ya yi halbin, wato ba za a dinga samu da yawa ba. Lokaci yana nan zuwa nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, mutum zai yi shekara 1 bai samu guda 1 ba. Lokaci na zuwa nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, mutum zai yi shekara 20, zai yi shekara 50 bai samu guda 1 ba. Wanda yanzu fai ɗin da kuka tara in za a tara shi har mu mutu ba za a iya samun kamar shi mutum ya tara ba. So mun gode wa Allah mu da muka yi sa'a muka shigo da wuri kuma muka tara abin da muka tara. Kar ku yi wasa, kar ku sake, kar ku rabu da fai ɗinku, kar ku rabu da shi a ƙaramin daraja. Abin da nake nufi, in za ku sayi abu ku duba darajar shi ya kai a saye shi. In darajar shi bai kai ba, mutum ya saka, wato mutum ya sa moto ya ce a bashi fai guda 1, mutum ya sa moto ya ce a bashi fai guda 2, mutum ya sa moto ya ce a bashi fai guda 5. Kar ku yadda, kar ku sake, saboda kuma in kuka ce masa za ku sa moto ya ba ku fai guda 1 ko rabi ne ma ba zai yadda ya bayar ba. Na sani yanzu haka mutanen China, mutanen Asia su suka fi kowa kimanta wannan abu. Yanzu suna nan sun shirya tsaf, sun tattara kaya da su saka a kasuwa saboda ku saya da fai ɗinku, saboda su yi amfani da wannan abun su kwashi fai ɗinku. Kar ku yadda, kar ku saki, wannan gargaɗi ne. In fai ɗinku ya tafi kenan. Ku bar wannan abu, ku tanada wa kanku. Kar ku yadda fai ɗinku ya tafi. In da ku sayi abu, ku duba abu mai daraja, ku tambayi wanda suka sani, ku yi shawara kafin ku saya. Ku san kasuwa
akwai scammers wanda suke nan suna nan sun zazzagaye suna jira a fara wannan abu saboda su yaudare mu, su yaudare ku, su kwace mana fai, su kwace muku fai ɗinku. Wanda yanzu in mun duba gaba ɗaya duniya mutum nawa ne suke yin fai, ba fai ma ba amma fara ba tukunna. Wanda suke yin fai kwanaki an mutum miliyan 35, amma nan gaba kaɗan wanda za a iya samun cikin kashi 10 na duniya ba da daɗewa ba za a samu kashi 1 ko kashi 2 wanda duniya yanzu population wato yawan duniya an kai kusan miliyan 8 biliyan 8. So a cikin mutum biliyan 8 za a iya samun biliyan 1 gaba kaɗan kuma biliyan 2 gaba kaɗan kuma har ya kai cewa kusan rabin duniya ko ina ana amfani da shi. Wannan lokacin shine zai nuna darajar fai, wannan lokacin shine da a san darajar fai. Kar ku yadda ba a kai wannan lokacin da ku ba, ku rike fai ɗinku, kar ku saki wani ya zo ya yaudare ku da miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, miliyan 10 ya raba ku da fai ɗinku. Ba a hana kowa ya sayi abin da yake so ba, kuma ba mu hana kowa ya yanda yake so da fai ɗin shi ba. Mu dai namu shawara ne, saboda mu mun san darajar wannan abu, mun san me wannan abu yake nufi. Wanda darajar fai shi kaman teku ne, duk wanda ya ce maka ya san ya ƙora sanin darajar fai ba da gaske yake ba. Ba wanda ya sani ko shi ma sai dai ya gansu. So mu yi haƙuri, kar mu yadda mu rabu da fai ɗinmu gaba ɗaya. Mai magana Yunusa Boto, gargaɗi ne, shawara ne. Na gode, Arewa Pioneers.